na tsara baitukansu masoya abin nufina. Ka shigo duka lamurana ya Ubangiji, kar da ajini na yi barna. Farko kai hada da karshe na tsara baitukan dan matsayinsa annabina. Roko ne nake ya aiki wani kai maraba da wannan ayari na masoya abin nufina. Burdatun bude rabbi salatukan ka dubbai kai wa annabi wanda ka bai wa sirrikanka. Har alai ka sa sahabbai da shurafa umaji kokinsa annabinka. Sada dukan masoya manzo cikin salati kan dan sun bihi babu shakka. Kamar dai burdatul madihi zahirin su ma kai har baɗinin su duba. Annabinmu ne ya aiki wani kai maraba da wannan ayari na masoya abin nufina. Burdatun ne auliya ummu ya ilahi ga sada su ciki dan matsayinsa annabina. Kamar dai shaihana tijani da ɗan uwansa ma abdul kadiri nufina. Shak Ibrahim na sakoka fa kaulahinmu ne ka wuce dukkanin sanina. Ka hannanka a jikina duk sanda zan yabo domin samun sauƙaƙawa. Wannan roƙo ne ya aiki wani kai maraba da wannan ayari na masoya abin nufina. Burdatun ne sahibuddinu ya masoyi a dole ne cikin baitocin nan in saka ka. In Allahu ya nufe ni a cikin baitukan sai na nuna martabarka. Kullum kai kira kake yi gare mu mata sami ilimi mu kauce shirka. Dan ikara Allah ya saka a duka yanayi nan inuwarka na yi fakewa. Murabina ne ya aiki wani kai maraba da wannan ayari na masoya abin nufina. Burdatun ne ina babu lokuta so mu je gare su ai domin mu yi martabawa. Sun iso lafiya garinmu a dole ne mu je mu a gare su dan yabawa. Namijin kokari suke yi a doka yanayi samsam ba su yin gazawa. Gaskiya burdatul madihi kuna ta burge ni kai dan Allah ku saka ni a cikin ku ne ya aiki wani kai maraba da wannan ayari na masoya abin nufina. Burdatun ne kai in za ka yi aboki ina yin kiran ka kai da masoyin annabina. Yarwa yau ina kiranki in za ki kawaye ki da masoyiyar nabina. Shi annabi ai hadawa yake yi koyaushe na san kun gane nufina. Yau dai ya hada mu da su godiya muke ya Allahu kara kauna. Roƙo ne nake ya aiki wani kai maraba da wannan ayari na masoya abin nufina. Burdatun ne to yayan garinmu yau ma ku zo mu je mu sha burdatu za ta yau shayarwa. Bar bacci ku zo mu zauna wurin yin maulidi domin samun fadakarwa. Kai ko da nishadi za ka yi ka zo gun maulidi domin samun gamsasawa. A yau dai burdatul madihi ta yi ayari
gaskiya dai kun taki sa'a, duk wanda ya sane ku da annabin ya sane ku. Tabbas kun wuce wa tsara, roƙon da ni nake Allah ya kira dukanku. Ku ziyarci birnin Madina, ku gaida shugaba a ciki har da ni nufina. Na yi roƙo ne ya aiki wani ku yi maraba da wannan ayayi na masoya abin nufina. Burdatun ne burin duk masoyi duba ya samu gamsuwa sai ya sadu da masoyi. Zuciyata tana ta kuna, yaushe ne shugaba zanganka in samu sanyi. To ko da Madina ne ma ka kai ni shugaba, zuciyar tawa ta yi sanyi. Na shigo raudar nan na zauna, na ganni dab da kai burin nawa yayi cikewa. Roƙo ne nake ya aiki wani ku yi maraba da wannan ayayi na masoya abin nufina. Burdatun ne ku dai jinjina mukewa, a gare su muke yabawa. Kullum ba su yin gazawa, domin annabin su kewa. Dukkan ayyukan su duba, annabin su kasa a gaba. Lamuran su yake ci gaba, samsam ba su yin fargaba, domin sun rike shugaba. Allah ya cika muradi, ya kara lutufi dan matsayinsa annabina. Ya Ubangiji ya aiki wani ku yi maraba da wannan ayayi na masoya abin nufina. Burdatun ne lale marhaba da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne lale marhaba da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne da sunan rabana makadaici Allah wahidun. Burdatun ne da ke baro yabo ga masoya annabi murshidun. Burdatun ne ka karan hikima da basira sarki hamidun. In tsaro yabo ga masoya annabi kun sani. Burdatun ne lale marhaba da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne salati rabana kai taiwa mai kyawun sufa. Burdatun ne qurratul aini shi nufina mai kyawun sufa. Burdatun ne an alai gaza da zabai duk na wasafa. Da shurafa uma da waliyai kun san sirrike annabin ne lale marhaba da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne lantarki ke da kendir waye zai musa. Burdatun ne shi ko alfijir in ya kulla duhu ya kan gusa. Burdatun ne na gamsu da kai shehi na ne malam isa. Rabbil alami na ya kara kusanci da annabi ku yi zaune. Lale marhaba da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne marhaba bi ku mu muke yi du'a gare ku ne. Burdatun ne burdatul madihi kore tabbas ko namu ne. Burdatun ne to yau an hababu muke murna da zuwan ku ne. Dilal mai rawar mu juya da murnan zuwan ku hakan ne. Lale marhaba da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne marhaba muke da zuwan ku masoya annabi. Burdatun ne abin sha'awa cib cib kuke kun zarce rabi. Burdatun ne daliyar ma'aiki sani na ba ta san gibi. In dai annabin kun faso burdatu za su ja ko hakan ne. Lale
suturar su ma annabin ne, dukiyar su ma annabin ne, kai nasarar su ma annabin ne, kai zaman su ma annabin ne, jin daɗin su ma annabin ne, kai zancen su ma annabin ne, walwalar su ma komai nasu ma annabin ne, talle burtatu kun yi dace. Lale marhaba da zuwan kuma soya annabi burtatin ne. Burdatul madihi muna maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Burdatul madihi muna maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Ni da sunan sakalikina yau zan fara baitukana, na san dai kana gani na, kai lutufi gare ni Allah roƙo nake yi. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Rabana kai salatu kanka gun wannan da bai da tamka, alai har sahabu dukka har shurafa'u da waliyai sarki buwayi. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Alaramma Allah ya saka kai nuni kake mu farka, da mu kauce wa wancan sarka. Allah ya kula da kai dan sarkin masoyi. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Salamu alaikum ya masoya, kun yi zo lafiya ya hanya, Allah ya karfafa niyya, dan kadarin sa annabi na roƙo nake yi. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Tabbas gaskiya kun dace a wannan rayuwar takaici, don kun rike mawadaci, duniya lahira kun zarce kakanikayi. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Na gama duka nazari ne abokin kuka ai ku gane, karshen na san dai kun gane, da faukur ku akan batun nan dan gane zaune. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Ya ku masu san aiki ku tattaso mu yo tattaki, mu je gun mauludi da shauki, domin yin murna da samun mai kyan yanayi. Burdatul madihi yau na maraba kun yi zo lafiya garin mu murna muke yi. Ƙungiyar Burdatu nake so zayyano ai kaɗan cikinsu, don mu nuna kaɗan cikinsu. So masoya na annabin ne kuma kun gane. Burdatul madihi yau na
mu yau na maraba Aljilani Al'aminu yau na maraba Shamsuddin mai alawiya yau na maraba Taimakin PRO ku gane yau na maraba Hamusu Sifika ku gane yau na maraba Sakataren kuɗi hakan ne yau na maraba Shiko Husainu Nuhu Sufi yau na maraba Taimakin sakataren kuɗi ne yau na maraba Jami'in walwala da jin daɗi yau na maraba Umar Hassan Khalifa ne yau na maraba Mai ba da shawarorinta yau na maraba Fuskar shari'ar cikinta yau na maraba Shamsuddin Binu Salis yau na maraba Auditan Burdatul Madihi yau na maraba Abdul Qadir Jiyalunmu mai san masoyi Burdatul Madihi yau na maraba Kun yi so lafiya garin ku murna muke yi Yan kwamitin mu sun yi murna Dattawan muna maraba Yaran namu na maraba Duk jama'ar garin mu murna da zuwan kuke yi Burdatul Madihi yau na maraba Kun yi so lafiya garin mu murna muke yi To anan yau nake bukata In tsaya ba batun jigata Godiya Rabbana na furta Nuruddin Umar ni ne lakabi ɗalib ne